zuba naira tamkar ruwa yana ta zubowa. Ana rawa ana juyawa ni kuma ban cika rero. Inda biki da taron mata dukkansu za su yi takawa. Filin biki na manyan mata ne ku ji ni sai ku yi takawa. Macen da ba ta juyi gun taro ku nazari akan manufata. Wuce da ita na tete baya ta dakata ta bar 'yan mata. Da su ake ado filin taro ku girgiza kawai 'yan mata. Biki ake na auren 'yar gata ku shagali kawai 'yan mata. Na hangi manya-manyan 'yan mata sun ci adalci sun yi rata. Ga wata can tana daga hannu wai dan nagarta ko zan so ta. Wallahi dole ni kam zan bar ta dafe nake gudu 'yan mata. Zan so ki jini ni dai kan wata kyawun ki ya wuce manazarta. Amma batu fagen yin soyayya ki bar ni zan wuce makaranta. Amarya Zainab gunki na dawo da ke nake fakin da amarya. Fage da iya girkin taliya kin daga tuta kin bar baya. Zama na aure shi ko bauta ne kaki cikin shi yawa kunya. Ki bar dukan zuga ta kawaye domin a yanzu ta zama ƙarya. Na san kin kware gun addini fage na sirri ba kya sanya. Ki masa dukkanin fatarere ya kun wuce makiya can baya. Ango imaran kai zan sanya ka ji ni sai ka yi dubawa. Domin a yanzu ka fita layin gaurayen dole ne furtawa. Nauyi ya kanka yanzu ya sauka Zainab gare ta ka zama jigo. Nauyi na ci da shan da sutura dukkan su dole kai daurewa. Na ji ana yabanta amarya fanni na girki ta yi gwarewa. Da kyan hali da kyawun tarbiyya ta iya kulliya yar baiwa. Amarya zo ki taka ranar ki farin ciki ki yi nunawa. Yayan amarya yanzu zan gaida in kun ji sai ku yi takawa. Anti Zaliya ya mai alkunya munar biki ta yi nunawa. Bacin kimi a yanzu zan tsara an ji wasi da giwar mata. Munar biki take yin nunawa anti Asiru ta yi murna. Anti Nabila anti Elfibiya munar biki suke nunawa. Anti Badiya ga anti Hassana Hawwa'u Awwa ta yi murna. Taka da lafiya anti Ummi Maryam da Nana sun yi murna. Anti Iya na sa Kasira Zainabu Abu ta yi murna. Yayan amarya yanzu zan sanya bacin kuye daban da na saura. Da kai nake shirin farawa Kebbi Kabir ya yi murna. Yaya Bishir da Yaya Ahmad dukkaninsu sun yi murna. Yaya Aliyu na sa Yaya Lawal dukkaninsu sun yi murna. Kawayen amarya zan sanya baitin su yanzu zan farawa. Ummi Idris ta yi na Salisu Nafisa Idris ta yi murna. Hassan Tukur Zakiya Yusuf Amina Ada ta yi murna. Fitar su sani yau ma ce murna ranar biki ta yau takawa. Annan amarya ku yau saurare sunan ku yanzu zan sanyawa. Umma Basira ga Abdul Nasa Aminu duka sun yi murna. Abokanai na ango zan sanya baitin ku kun ji ban manta ba. Malam Salihu ya yi murna amma kun ji ya yi murna. Abba Kira Ful ya yi murna Ali Tanimu ya yi murna. Imran Abdul ya yi murna Yazid Alsifan ya yi murna. Baba Datti shi ma ya yi murna Kabir ya ma ya yi murna. Kabir Kura shi ma ya yi murna Amin Alsifan ya yi murna. Kabir Namadi ya yi murna bikin mu ya fi karfin wawa. Idan kana musu to zo malam ka je ka karkare tankawa. Da ka ji tambura sai sarki in ka ji jiniya sai gwamna. Iyaye na ango zan sanya Allah ya ƙara nisan kwana. Alhaji musu ba ya murna biki ake na auren gata. Alhaji Muhammad ya murna baban Usman Kasira. Dukkanin su duk sun yi murna Allah ya ƙara nisan kwana. Amarya anwaran ne zan juya Allah ya kai mu ranar suna. Na zo na yi rawa ta ne juyi inda dare da sauran kwana. Kafin na rufe shafin wakar ya zama dole in sanya ku. O19 Kandi season I salute you all my guys. Sabiru Adamu ai my yaro so he's happy on your marriage. Shamsuddin Ilya Inyama my namesake he is happy. Bishir Usman Bash my uncle he is happy on your marriage. Ahmed Kabir Monita he is happy on your marriage. Abba Muhammad that is my bestie he is happy on your marriage. This is to you O19 Kandi I wish you all best in life. O19 Kandi my people our time too is coming. Everyone will be a father I wish you all best in life. As in some of you all can know me Shamsu Ma'azu ne ban kwana. Kun sauraro na kare gani Nasdi Mu'azu wanda kun sani Shamsuddin Mu'azu. Domin neman ƙarin bayani ku tunce mu a wannan